Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim al-Alihi haka kadrihi wa miqdari al-azim. Karatun mataki na biyu, yadda ake haifar da taurarin ramli 16 ta hanyar amfani da hanyoyi guda biyu. Da farko, in kana following ɗina ta Facebook ne, za ka ga link da na turo da na haɗa da wannan bidiyon. Na Telegram, kai kokari kai joining, sannan kuma kai kokari kai liking, kai following. In kana following ina ta TikTok ne, in ka duba comment section zaka ga inda na rubuta number, kai mun magana zan saka ka a group na Telegram. In kana following ina a TikTok ne, kana bukatar shiga group na Telegram din domin samun karin bayanai da sauransu, to sai kai join ta wannan linkin da na hada a ƙasan wannan bidiyon. A yadda ake haifar da shakalan ramli guda 16 bayan ka ɗauki niyyarka game da abin da kake so Allah ya bayyana maka. Hanya na farko shine hanya da yake da sauƙi da mutane suka fi amfani da shi, amma dogon hanya ne. Hanya na biyu kuma hanya ne mai ɗan rikitarwa kaɗan, amma gajeren hanya ne. Za mu fara amfani da hanya na farko insha Allah. Bayan ka ɗauki niyya game da abin da kake so Allah ya bayyana maka ta hanyar amfani da ramli, sai ka fitar da zane-zane guda 4 kamar haka, ba tare da kana kirgawa ba. Ana so wannan ya fi wannan da wa'annan, ya fi sauran yawa, ya fi sauran tsayi. Ana son wannan ya fi wannan da wannan tsayi, ana son wannan ya fi wannan tsayi. Sai ka fitar da biyu, daya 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 biyu. Sai ka ga abin da ya rage, ɗaya ne ya rage. In ka fitar da biyu zai kasance ɗaya ne ya rage ko 2 ne ya rage, amma anan ɗaya ne ya rage, sai ka rubuta ɗaya ana. Sai ka cire biyu a nan layi, daya biyu, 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 daya biyu. To anan mun samu 2 ne ya rage, sai ka rubuta 2 kamar haka. Anan sai ka sake cire daya biyu, daya biyu, daya biyu, daya biyu, daya biyu. Mun sake samun 2 ya rage anan, sai ka cire 2 anan ma, daya biyu, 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 daya biyu. Mun samu 2 ya rage. To anan mun samu layuka kamar da muka yi bayani a karatunmu da ya gabata. Sunan wannan shakali shine ake kira layuka. Sai ka sake gogewa, sai ka sake yadda kai na farko ba tare da a kirga abu. Har sai ka fitar da guda 4. Sai ka sake cire biyu, daya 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 biyu. Ana samu daya, ka sake ragewa, sai ka rubuta daya nan. Sai ka sake zuwa layi na biyu, sai ka cire daya biyu, daya biyu, daya biyu, na samu biyu, sai ka zo nan, sai ka cire biyu, daya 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 biyu. Mun sake samun 2 a nan. Sai ka zo ga layi nan, sai ka sake cire biyu, daya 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 biyu. Na an samu daya ya rage, an samu daya ya rage a nan, ita rubuta daya a nan. Sai ka goge, sai ka sake layin da kai
kamar yadda ke da farko da ni. Ka fitar da guda hudu sai ka cire biyu, daya biyu an samu daya sai ka rage ana sai ka cire wannan daya biyu sai ka samu biyu sai ka zo nan daya biyu na sai ka samu biyu ana sai ka zo nan daya biyu a sake samun biyu a nan da yi kaya mai ta su biyu a nan sai ka sake daya an samu daya rage nan sai ka zo nan daya biyu an samu biyu ya rage nan sai ka wuce biyu haka an samu daya biyu an samu daya ya rage nan to an samu guda hudu. To wannan taurarin guda hudu da su ake haifar da sauran taurari guda 14 da suka rage. Za mu yi magana akan yadda ake haifar da sauran taurarin guda 12 da suka rage bayan mun kawo guda 14 da suka rage bayan mun kawo hanya na biyu insha Allah. Wannan hanya na farko kenan. Sai hanya na biyu. Hanya na biyu, layukan nan guda hudu kawai ake cirewa ba tare da an firga ba. Sai ka cire 16 in ya kai 16. In bai kai 16 ba, namban da ka samu sai ka rubuta namban tauraron da ka samu kamar da muka yi bayani a matakin mu na farko bisa taskinin bazdahu. Kowane tauraro yana da namban da yake da namban shi, kamar kausari shi ne 1, dayika shi ne 2, rayya shi ne 3 har zuwa 16 kan jama'a na 16. To anan ma haka za ka yi sai ka kirga waɗannan layukan guda nawa ka samu. Nan mu samu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. To kaga nan an samu 16 ya fi 16 sai ka kirga me ka samu ya rage. Zamu 1 2 3 kaga an samu 3. Tauraro na 3 kuma a bisa taskinin mazau shine tauraron rayatul farhi, shine mai 2 1 1. To kaga ana an samu rayatul farhi. To sai mu je ga layi biyu sai mu kirga magana muka samu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. To kaga nan mun samu 1 2 3 4 kudin ya rage mun samu tauraro na hudu shine tauraron bayada. Tauraron bayada kuma shine kamar haka 2 2 1 2. Sai mu je ga layi na 3 sai mu ga gudanar muka samu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Na samu 1 2 3 4 mu sake samu bayada. Mukaddara wannan layin bai tsayi sosai ba,
mukaddara wannan layin bai tsayi sosai ba. Sai mu kirga mu gani nawa muka samu anan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Mukaddara bai yi tsayi sosai ba kenan, saboda in nuna muku yadda ake yi in bai kai 16 ba. Kaga anan mun samu 14. To tauraron gidan 14 shine mai naqiya. To kaga nan mun haifar da ummahatu kenan. Wannan taurari guda 4 na farko su ake kira ummahatu. To bari mu ga yadda za a fitar da sauran taurari guda 14 daga waɗannan taurari. To anan mun samu rayya daya kenan. Anan mun samu bayada 2 2 1 2. Anan mun samu jama'a 2 2 2. Anan mun samu naqiya 1 2 1 1. Sai mun fitar da taurarin gidan shida. Taurarin gidan shida ana fitar da shi ne daga waɗannan dage-dagen da suka zo a sama kamar haka. Wannan anan mun samu guda 2 sai ka rubuta 2 haka. Anan mun samu 2 sai ka rubuta 2 haka. Anan mun samu guda 2 sai ka amfani da wannan 2 din na farko sai ka rubuta 2 haka. Anan mun samu guda 1 sai ka amfani da wannan dugun na farko na saman nan sai ka sa shi kamar haka. Sai mu zo ga yadda ake haifar da taurarin gidan shida. Sai mai amfani da waɗannan dage-dagen da suka zo a layi na 2. Anan mun samu 1 sai ka rubuta 1 kamar haka. Anan mun samu 2 sai ka rubuta 2 kamar haka. Anan mun samu 2 sai ka sake rubuta 2 kamar haka. Anan mun samu 2 har ila yau sai ka rubuta 2 kamar haka. Mun samu bayada kenan. Mun samu dahika, afwan. Sai mu haifar da taurarin gidan 7. Ana haifar da taurarin gidan 7 ne daga waɗannan dage-dagen da suka zo a layuka na ukun waɗannan taurarin. To anan na ukun shi guda 1 ne sai mu rubuta 1 haka. Wannan ma na ukun shi guda 1 ne sai mu rubuta 1 haka anan. Wannan na ukun shi guda 2 ne sai mu rubuta 2 haka anan. Wannan na ukun shi guda 1 ne sai mu rubuta 1 haka anan. Sai mu zo ga layi na na 4 domin haifar da taurarin gidan 8. Anan layin shi dagon shi na 4 guda 1 ne sai ka rubuta 1 haka. Anan dagon shi na 4 guda 2 ne sai ka rubuta 2 anan haka. Anan guda 2 ne na 4 shi sai ka rubuta 2 kamar haka. Anan na 4 shi guda 2 ne sai ka rubuta guda 1 ne sai ka rubuta 1 kamar haka. To sai mu je ga yadda ake haifar da taurarin gidan 9 da 10 da 11 da 12. To anan ana buƙatar ka kula sosai. In ka haɗa waɗannan da waɗannan suka zama guda 4 sai ka cire 2. In ka samu 4 za ka cire 2 sai ya rage nawa? Sai ya rage 2. In ka samu 2 kenan sai ya rage sai ka haɗa su sai su zama guda 2. In guda 3 ka samu 1 2 3 sai ka cire 2 sai ya rage nawa? 1 sai ka rubuta 1. Haka wannan doka take kamar yadda za ka gani insha Allah. To anan in muka haɗa 2 da 1 za mu samu wani tauraro. Za mu samu tauraron ƙabƙali dakiri kamar yadda za ka gani. Muka da 1 2 3 4 1 2 3 4 za mu samu nawa? 4 sai ka cire 2 sai rage 2. Muka da 1 2 3 za mu samu 3 sai ka cire 2 sai ka rage 1. In ka haɗa wannan da wannan za mu samu nawa? 2 sai ka rubuta 2. Muka haɗa wannan 1 da 1 nan za mu samu nawa? 3 sai ka cire 2 sai rage 1 sai ka rubuta 1 nan haka. To sai mun fitar da tauraron gidan 9 kenan. Sai tauraron gidan 10. Za mu haɗa wannan da wannan da wannan za mu samu nawa? 3 sai ka cire 2 sai rage 1. Sai mu haɗa wannan da wannan da wannan da wannan sai mu samu nawa? 4 sai mu cire 2 sai rage 2. Sai mu haɗa wannan da wannan da wannan za mu samu nawa? 3 sai mu cire 2 sai rage 1. Za mu haɗa wannan da wannan da wannan sai mu cire 2 sai rage 1. To anan mun samu naqiya a gidan 10. Sai mu je gidan 11. Sai mu haɗa wannan da wannan da wannan za mu samu nawa? 3
sai mu cire biyu sai rage na ɗaya, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan da wannan, sai mu samu nawa 4 sai mu cire biyu sai rage ɗaya sai ya rage biyu, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan da wannan, sai mu samu nawa 4 sai mu cire biyu sai rage biyu, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan, sai mu samu nawa 3 sai mu cire biyu sai rage ɗaya. Mun fitar da wannan daga wannan da wannan, sai mu fitar da tauraron gidan 12 daga wannan da wannan, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan sai mu samu nawa 3 sai mu cire nawa 2 sai rage ɗaya, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan da wannan sai mu samu nawa 4 sai mu cire 2 sai rage 2, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2 sai rage 2. Haka ake yi. In ya wuce 2 sai ka cire 2, abin da rage sai ka amfani da shi kamar yadda na yi bayani a baya. In kuma ka haɗa ka samu biyu ɗin za ka yi amfani da dama dai ba za ka samu guda ɗaya ba kawai. To sai mu fitar da tauraron gidan 13 daga wannan da wannan, shi ma yadda aka fitar da wannan daga wannan da wannan haka ake fitar da shi. Sai ka haɗa wannan da wannan da wannan sai ka samu nawa 3 sai ka cire nawa 2 sai rage nawa 1, sai ka haɗa wannan da wannan da wannan sai ka samu nawa 3 sai rage nawa, sai ka cire 2 sai rage nawa sai rage 1, sai ka haɗa wannan da wannan da wannan sai ka cire 2 ka samu 3 sai ka cire 2 sai rage nawa 1, sai ka haɗa wannan da wannan ka samu nawa 2 sai ka rubuta 2. Sai mun fitar da tauraron gidan 13 kenan, kaga mun samu sa'ili ya zo a gidan shi, dama gidan 13 ne gidan da yake. Sai mu zo gidan 14 sai mu haɗa wannan da wannan da wannan sai mu samu nawa 3 sai mu cire nawa 2 sai rage 1, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan za mu samu nawa 3 sai mu cire 2 sai rage nawa 1, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan da wannan sai mu samu nawa 4 sai rage nawa, sai mu cire 2 sai rage 2, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan za mu samu nawa 3 sai mu cire, muka cire 2 afwan zai rage nawa 1 sai mu rubuta 1 a nan, kaga mun samu kausali ya zo a gidan 14. To sai mu fitar da tauraron gidan 15. Gidan 15 ana fitar da shi ne daga wannan da wannan, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2 sai mu rubuta 2, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2 rubuta 2, sai mu haɗa wannan da wannan kaga mun samu 3 sai mu cire 2 sai rage 1, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan mun samu nawa 3 sai mu cire 2 mu zubar da shi sai rage 1. Haka mun samu masarautar dakila ta zo a gidan 15. Sai mu je ga gidan 16. Ake haɗa da tauraron gidan 16. Ana fitar da tauraron gidan 16 ne ta hanyar haɗa tauraron gidan ɗaya da tauraron gidan 15. So kaga nan muka haɗa wannan da wannan da wannan da wannan za mu samu nawa 4 sai mu cire nawa 2 sai rage nawa 2, sai mu haɗa wannan da wannan da wannan sai mu samu sai ya zama nawa 3 sai mu cire 2 sai rage nawa 1, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2, kaga ba abin da za a cire daga 2, sai mu haɗa wannan da wannan sai mu samu nawa 2 sai rubuta 2. To kaga anan mun samu humra ya zo a gidan 16. To kaga waɗannan guda hudun su ake kira ummahatu, waɗannan guda hudun su ake kira banatu, wato 'ya'yan waɗannan kenan. Waɗannan guda hudun su ake kira nawa, su ake kira ne hafidatu. Ake kira hafidatu, wato jikokin wayannan kenan. So wayannan guda hudun kuma su ake kira zawa'idu. Wayannan su ake kira zawa'idu, su ne zawa'idu guda hudun nan: 13, 14, 15, 16. To haka ake haifar da taurarin ramli guda 16 nan, insha Allah ta'ala. Har ka manta in kana following ta Facebook ne,
ka yi following sannan ka yi liking. In kana following ta TikTok ne ka yi following nan ma ka yi liking. In kana following ta YouTube ne ka yi subscribing sannan ka yi liking domin samun sababbin karatuka insha Allah ta'ala. Sannan in kana so ka yi joinin Telegram group ɗin da muke samun da ake ƙarin bayanai akan wasu al'amura, ka yi joinin ta wannan namba na rubuta a comment section ɗin a TikTok ne. In kuma a YouTube ne gashi na a description link za ka ga na rubuta link ɗin Telegram ɗin gashi nan kamar haka. Kar ka manta ka yi liking ka yi sharing domin yan uwa su amfana da wannan karatu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hassanu.